Wanga taro mai yawan zikiri taron Allah da annabi. Salati gare ni sai da shari wanda kowa da shi yake bahari. Mai kan gare ba da kyamun shi dan uwa amma har bashi wannan ta Da annabi da wannan ta da annabi wannan taro da annabi. haka dai wannan taro da annabi. Wanga taro mai yawan zikiri taron Allah da annabi ne. Wanga taro mai yawan zikiri taron Allah da annabi ne. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ai zikiri dan uwa. Ai zikiri. La ilaha illallah. Ba amsa ba ban ji ba. Ban ji ba. La ilaha illallah Da ƙarfi yan uwa ina sa ji. Muhammadur Rasulullah. Ba amsa. La ilaha illallah Eh Muhammadur Rasulullah. zikiri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad ya Muhammadur Rasulullah. Rasulullah. Muhammad ya La Rasulullah. ilaha illallah Muhammad ya Muhammadur Rasulullah. Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Usajilo, Muhammadur Rasulullah. اللهم اجعل الموالي بمغرب Muhammadur Rasulullah. محمد La رسول ilaha illallah ورجلو zababe gugilau ba zai kai ka ba na kabila Duka mai matsayi gurin gida ba zai kai ka ba dan abin ku buɗe bakinku dan kowa ku dinga amsawa dan abin ku buɗe bakinku dan kowa ku dinga amsawa dan abin ranar farin ciki ce sauki ku dinga nunawa dan abin abin da nake nufi ku amshi ku dinga tabawa wannan da ya yi mun amshi Allah nuna masa shugaba a ne Duka mai matsayi gurin gida ba zai kai ka ba dan abin rogar da Allah ubangiji ya haskar zuciya dan abin cikin wannan waƙar da na kira sunan ta zama giya ka yaye mai hijabi an ga surarta kawai ga sajiya dan abin dan taima waƙa kamar zubar ruwan sama shugaba Duka mai matsayi gurin gida ba zai kai ka ba dan annabi ne tafiya ta da kwanciya ta leƙen kaci abin saboda yawan leƙen ka ake ganin ta hau kaci dan abin bayan hana kira tsoron ka sai ya firgice dan abin an fita ayyaci na masa inda na gaba ne Duka mai matsayi gurin gida ba zai kai gaba dan abin annabawa musulai duka su fadawa ka
kadi kuma dukkanin su masu share hanyar zuwa kadi kuwan kasu yana yin bayani bayyane ya ce shi babba ne sarkin su zai zo da gaba ne annabawa musulmai babu wanda bai faɗa yanka ba ya ce ka ina ma dai ba annabi aka yi shi ba Allah ya yi shi cikin al'ummar mutunta ba don kuwa ba matsayin ta ba a baiwa al'ummar sama ya budai mun bika ya manzan Allah sannan mun soka ya manzan Allah sannan mun bika ya manzan Allah mu ba ma shakka da dukkanin lamarinka ɗan gari na mazo mai maka Muhammad Rasulullah ya wani kadi da annabi na yada ai ziri ai tabi yada zakirai a dokin kiriji zakirai a dokin kiriji ai ziri ai tabi ina salati da kyakkyawa gare ka ya ma'aiki Muhammad Rasulullah na Hafsatu mai tambaki shi ne ya zarce yin sabobi kyawu kuma ya zarce mulki a duniya wani da dai saduwa da shi ma'aiki duka da nasari na garancin shekaru ne a kura Muhammad Rasulullah ya mutu Khadija annabi na shi ya Isra'i ya biki aji sana jarumtawa da jarumtawa ba za a fi aiki sattauki kuma ina da jarumta ba za ya kai aliyu ba sai ya gida ya babu da aliyu sai ya gida ya babu da aliyu ba sai ya gida ya babu da aliyu sai ya gida ya babu da aliyu madan Allah masoya ku amsa sai ya gida ya babu da aliyu madan Allah masoya ku taba sai ya gida ya babu da aliyu madan Allah masoya ku taba sai ya gida ya babu da aliyu sahabban annabi babu kamar shi sai ya gida ya babu da aliyu sahabban annabi babu kamar shi sai ya gida ya babu da aliyu ba domin tumata ke take shi sai ya gida ya babu da aliyu ba domin tumata ke take shi sai ya gida ya babu da aliyu ya sayyiduna imamu na aliyu sai ya gida ya babu da aliyu ya sayyiduna imamu na aliyu sai ya gida ya babu isa da jarumta ba za ya kai aliyu sadauki ba Duk bai isa da jarumta ba za ya kai aliyu sadauki ba da aliyu bofa ne a ilimi sadauki ne shugaban mayaka ne kuma uban sharifai ne ba za na bar yabo har abada ba za na bar yabo ga sharifai ba Duk bai isa da jarumta ba za ya kai aliyu masanin masani idan ya zo sai ya durƙusa sharifai da kan ɗan wasu ne idan ya zo sai ya durƙusa a matsayinsa ko da gausi ne idan ya zo sai ya durƙusa sannu ya faɗo ba tafiya ya Fatima daga shugaban halittu mai saya da bauta yayi shugaban halitta mai tsaya da mutum daga shugaban halitta amshin ku ya karanta yayi shugaban halitta mai tsaya da mutum abin da malamai da faɗa cikin bayani farati amfani da abin da na fahimta yayi shugaban halitta mai tsaya da mutum na ji su suna cewa dukkanin wata aikai in babu basu ba to shi ne yana cikin ta yayi shugaban halitta mai tsaya da mutum to abin da ni nake so jama'a
farauta. Begen shugaban halitta mai yin saya da bauta. Ku tambayan ina da maratar nan fari, ina fari kuma kibiyar ina da maratar. Begen shugaban halitta mai yin saya da bauta. To idan akwai mai wannan tambaya cikin ku da zo da hanzari amsar yanzu zan faɗi. Begen shugaban halitta mai yin saya da bauta. Da zancen Allah na aiki da wanzo mai girma. Da zancen Allah na aiki da wanzo mai girma. Sanin kuna ibadan layi da faru kawai ta bisa lillahi. Shi ne ya bangiji. Allah bai girma. Allah shi ne ya bangiji. Allah bai girma. Haida haida. Allah bai girma. Haida haida. Allah bai girma. Baba amsa. Allah bai girma. Baba amsa. Don baba ba ta ba. Allah bai girma. Baba ta ba. Allah bai girma. An gaji da yi. Allah bai girma. Ruwanci ne ne. Allah bai girma. Ruwanci ne. Allah bai girma. Ruwanci ne ne. Allah bai girma. Baba amsa. Don baba ba amsa. Allah bai girma. Zikiri a yi tari. Allah bai girma. Zikiri a yi tari. Allah bai girma. Allah bai girma. Baba amsa. Allah bai girma. Waji ba. Allah bai girma. Baba amsa. Don baba ba ta ba. Allah bai girma. Nazari. Allah bai girma. Baba ta ba. Allah bai girma. Baba ba ta ba. Allah bai girma. Idan da. Allah bai girma. Allah bai girma. Allah Allah. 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 Allah bai girma. Allah bai girma. Zikiri a yi tari. Allah bai girma. Zikiri a yi tari. Allah bai girma. Ai zikiri a yi tari. Allah bai girma. Ai zikiri a yi tari. Allah bai girma. Allah Allah. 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 Allah bai girma. Shi ne mafi na mai girma ya daga Allah. Na yi ta gaban zo mai girma. Baban Fatima na Allah Muhammadina. Baban Fatima na Allah Muhammadina. Farkon yabo na ina sanya bisulillah. Sarki ruwa ya gagara ya musalo Allah. Wanda shi mataimaki ba shi haƙuri sajalla. Shi yure da ɗai ake ma bauta da sallah. Taba shi ya san zirhuri a cikin ciki na. Baban Fatima na Allah Muhammadina. Kabara ko da waki ki taho bara gurka. Dalilina. Kai salo sani Allah ne kadai ya sasa. Dalilina. Kai ke gaba gaba Allah ne kai gaba gaba. Dalilina. Kai ke gaba Allah ne kadai gaba ka. Dalilina. Sai wallahi Amina wallahi wa Allah wallahi Amina wallahi wa wallahi. Amina Wallahi da kyau da ƙarfi wallahi. Amina Wallahi da kyau da ƙarfi wallahi. Amina Ya ce wa sa ƙarfi wallahi. Amina Ya ce wa rahim kabir wallahi. Ya rasul wallahi. Ya rasul wallahi. Ya rasul wallahi. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Sayyidina Muhammad ya masoya Allah Muhammad. Ina masoya Allah Muhammad. Ina zakiran Allah Muhammad. Ina zakiran Allah Muhammad. Ina masoya Allah Muhammad. Ina sawadan Allah Muhammad. Ina sawadan Allah Muhammad. Ina imatan Allah Muhammad. Natijan Allah Muhammad. Ayyan kuta mahalwa. Masoya kuta mahalwa. Shugaba Allah Muhammad. Ayyan kuta mahalwa. Yan uwa kuta mahalwa. Aha kuta mahalwa. Shugaba Allah Sayyidina Muhammad Rasulullah.